kudi mana. Ina kudin jiya. Jiya naira 100. Yau. Shekaram jiya naira 100. Yau ma naira 100. Kar mi haka da kai. Kaga yanzu ma maganin kuɗin nan nake yi. Wallahi idan aka samu kuɗin nan zan baka cikin kwanciyar hankali da Allah da dan san mun ji ko ba. Ina mun sani ko hadan kariya ana yi saboda ba sha shayi. A to yanzu za a baka shayi. Za a hada kudi shekaram jiya yau. 300. Jiya nawa ne? Jiya naira 100. Shekaran jiya naira 100. Yau naira 100. 300 kudinka. Kudinka 300. A idan kuma ana bukata a ƙara shayi yanzu, za a ba da kudin ruwa, a kudin wuta ko kudin ruwa na she, Algeria, kudin ruwa ko? To a ƙara kudin ruwa naira 400 kenan. Kuɗin ruwa fa haramun ne a musulunci. To kudin ruwa haramun an cinye shi kenan, ta kare ko? Kuɗin ruwa? A kwarar kuwa. Bara raba saboda mun saka maganin karhi maza yau. A shayin? Kwarar kuwa.